Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa tashar mu mai albarka ta Arewa Golden TV. So kamar yadda ka gani a subtitle na wannan bidiyo, mun ci zamu nuna muku ne yadda za ku rijista da application na My Bonus cikin sauki. To kamar yadda kace ganin biyu, za mu shiga cikin application din na My Bonus. Wannan gashi ne shine haka, wannan. Sai mu shiga kai tsaye cikin shi. Kana shiga zai na maka rajista kamar haka, sai ka zo ka sa suna, misali musa Muhammad Sani, sai ka zo nan gun ka sa lambar waya, misali ya ka sa password, sai ka maimaita password ɗin a ƙasa. So ga wajen invitation code, wani invitation code ɗin nan dole sai ka yi amfani da shi, za su bari ka wuce dole domin za su tambaye ka waye ga cika cikin wannan application. To shi ne ya ka ba su amsa da cewa wannan mai invitation code shi ne ya baka damar shigowa cikin wannan application. To sai ka danna namu invitation code din, tunda da shi ya ka iya amfani yanzu ka shiga kuma ka invite din ka sa 6 5 7 8 2 7 3. Kamar da kace gani gashi nan yanzu shine invitation code din da zaka sa in ka tashi da register kenan. Sai ka dana register kai tsaye, misali ka gani saboda ban sa kuma daidai ba, na haka ba za su ban daidai ba. So yanzu kai tsaye mun riga mun register ne, za mu shiga mai login account din. Idan mun yi login za ka ga yanda tsarin yake, so yanzu sai mu dawo nan ba, sai mai login. Na yi login kamar haka, kun ga ya kawo mu cikin application ɗin mu kamar haka. Zai naka wannan announcement ne ka karanta dan tsarukan da suke ta canza yau, sai ka danna a kai. Shi ne nan gurin, shi ne fuskan application ɗin gaba ɗaya. Ka gani nan an sa tax, nan an sa gaba, an sa recharge, an sa withdraw, an sa here. To yanzu kai tsaye idan ka tashi gun da aka fi ganewa za mu nuna maka. Nan gurin kuma ƙasa ga nan mutane da suka ci samun abubuwa ne a ƙasa. Ga su nan an kai ƙasa kuma tutorials ne yadda za ka yi komai da komai, ya suna maka mata nan cikin sauƙi. So amma wani ba zai gane ba, sai an mai da Hausa zai gane. So yanzu kai tsaye sai ka danna a gurin da aka sa mi nan, a nan ƙasa layukan nan na ƙasa, gurin da aka sa mi sai ka danna a kai. Sai ka shiga, kana tsaye gashi nan zai kaka nan gurin, shi ne fuskar da ya kaka nan gurin. To nan gashi nan balance ɗinka, balance na abin da na sa 3,000, na samu 486.57 so nan kuma sama nan gurin bayanin da aka sa shine invitation code ɗinka, nan kuma shine ID ɗinka, nan gurin ne wanda aka yi recharging, nan gurin kuma aka yi withdraw. To ne kai tsaye zamu na kan da aka yi recharging ne, sai ka shiga kan recharging ɗin kai tsaye. Kana shiga ga nan transfer aka musu ta banki, ko idan transfer aka musu ta banki wani nuna maka ne gurin, sai ka danna a kai, sai ka danna next. Bayan sun ce maka daga kan 10,000 zuwa sama, misali sai ka danna in ka zaɓi wanda kake so, 10,000 ko 3,000 ko 30,000 ko 300 ko wani ne ma dai gashi nan. Sai ka danna chat amount ɗin nan, sai ka danna. To a hina sun ce maka pay information a hannun Marshal Olusegun Ogayemi shine sunan shi. Ga account number ɗin nan a ƙasa, ga shi nan account number ɗin, sai ka kwafe shi haka, sai ka je gurin da aka yi transfer ɗin ka tura masu. Ga hannun sunan bankin nasu shine Kuda Microfinance Bank, sai ka tura masu. In ka tura sai ka zo nan gurin, in ka kula a nan gurin ga wasu abubuwa nan an nuna maka alama. Su nan gurin sai ka yi, idan ka yi transfer ɗin kuɗin sai ka yi kwafi wannan abin naka, screenshot za ka yi na sassafar waye da suka nuna maka bayan ka yi transfer ɗin. Sai ka zo nan gurin ka danna a kai, kana danna a kai ka rika kanan gurin, sai ka ɗauko hoton wannan abu, a misali a ce wannan ne, sai mu ɗauka. Kana zuwa haka ya hau, to sai ka danna confirm ɗin nan, shi nan za su tafi kuɗin su. So mu ba nan dame ba, abin da ya fi sauƙi ne ta online wannan ɗin nan za mu shiga, ya fi sauƙi kai tsaye, sai ka shiga kai tsaye.
kana danna haka danna next, kana danna misali 3,000 ya kasa sai ka danna tag amount, zai kai ka cikin browser ɗinka kai tsaye. Ya kai tsaye kamar yadda kuke gani. Yawwa, to nan gurin ga ya ce enter your card detail to copy. Sai wannan lambobin na jikin ATM ɗinka gaba ɗayansu za ka ɗauko su ka sa su a nan gurin, a nan gurin. So nan kuma ƙasan shi kuma abin da za ka sa, sorry, abin da aka sa an yi kamar date expiry date ɗinka na jikin wannan ATM ɗin haka, su za ka sa a nan gurin. Nan kuma akwai wasu lambobi guda 3 a bayan ATM ɗinka, su za ka ɗauko su ma ka sa a nan. Kana sa sai ka danna pay, kana danna pay ɗin nan zai a turo maka OTP ta cikin wayanka, sai ka zo ka sa abin da suka sa maka ɗin nan. Kana sawa shi ke na turo kuɗin su, sai ka yi baya. Kana yi wa baya kamar haka, za ka ga ya dawo daga cikin akawun ɗinka. Kana danna mi ɗin nan, za ka ga kuɗinka sun zo sun hau nan gurin kamar yadda ke nan. So kai tsaye yanzu suna hawa sai ka zo nan gurin. Kana ganin kuɗinka sun hawa sai ka zo nan gurin a tsakiyar nan gaban da aka sa shop nan, shopping, sai ka danna a kai. Kana danna shopping ɗin nan zai kai ka guri kamar haka. To tun da kai kuɗi ka sa daga 1,000 zuwa 10,000, to na farkon nan za ka yi snap off ɗin nan. Ga yana silver hall, ga yana ka dinga samun rate na percentage 3 ne a duk guda ɗaya idan kai. Idan kuma sama da 10,000 ne gashi nan sun ma ƙasa da har 30,000, 100,000 ma ko miliyan nawa ka sama ne ga sunan option ɗin. Za ka sun buɗe maka wajen. To ga nan sun ce maka saboda 3,000 kasa, za su ce maka na farkon nan za ka shiga snap off ɗin nan. Kun gan shi wannan duka danna. Kana tuna ka hakuri kamar haka. So abin da za ka dinga yi a nan gurin shine, ga guri nan idan ka lura a nan inda aka sa smart shopping da wajen rubutu gashi nan, sai ka danna a kai. Kana danna a kai zai tafi kamar haka kaga yana yin haka kai na haka zai je dawo. Shikenan zai ce maka ga nan ka samu naira kaza, za ka gansu a nan gurin. Ko naira nawa ka samu, za ka gansu a nan gurin. Kaga yanzu ni na yau ne dai na samu naira 116 da kobo 68 a yau kenan. To za ka yi wannan abin ne, abin da wannan ɗin za ka yi haso 60 a kullum. A kullum a rana za ka yi haso 60. Ka gani? 60 kullum za ka dinga yi. Haka idan inviting kai za ka dinga ganin mutanen a nan gurin. Idan mutum ya sa 10,000 ya samu 300 kullum, kai kuma ka samu naira 44 ne na jan ko 8 kullum a ƙahinsa kenan. Banda naka da kake yi. So haka za ka dinga yi kana ta danna wannan gurin. Kana ta danna shi haso 60 kullum kana yin simitin. Haka za ka samu iya abin da aka samu kullum. So mun gode da zai wani channel tamu mai albarka. Ka daure kamar subscribe, kamar like, ka share domin yan wasu masu amfana. Mun gode.